بسم الله الرحمن الرحيم ودبر من wannan makon zata yi magana ne akan yaya damuwa da tasirin da haka yake bari a cikin daidaikun mutane da cikin al'umma godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai wanda a cikin littafin sa mai girma yake cewa waf'alul khaira la'allakum tuflihun ku aikata alkhairi ko za ku sami kyakkyawan rabo حكما الله مدوككين سركيانا تشيوا قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم معنا مغانا ميدادي غمي ديافيا سنبي صدقة دعك بيبيت دا جوتر وا الخيري للي الله مودا تشيني ميكوما يوان حقوري إنا شيدا وبابا عبن بوتاوا دا غسكيا سي الله شيكتاي باشيدا أبو كنتاريا ina shaida cewa lallai shugabanmu kuma annabinmu Muhammad bawan Allah ne kuma manzon sa ya Allah ubangiji ka kara masa tsira da aminci da albarka shi da alayansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi tafarkin su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako bayan haka lallai addinin musulunci addini ne da yazo da sako da yake tattare da daukacin kyawawan dabi'u da kololuwar abin koyi a cikin waɗannan kyawawan ɗabi'un akwai ɗabi'ar yaya damuwa ɗabi'a ce da take nuna darajar ran mai ita da kuma saukin kansa lallai Allah madaukakin sarki ya girmama sha'anin wannan ɗabi'a mai daraja inda ya sanya ta ta zama ɗaya daga cikin sifofinsa wanda tara ta yi da sunan Allah aljabbar Allah madaukakin sarki yana cewa والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار معنا شيني الله وند بابا ابن بوتا واد غسكيا سي شي اينهم مملكين كومي تككن دا باب وتتوايا اتار دا شي كوبتاتشي غبرن دكان وانا ابن دا بيداتشي دا شي با امنتاتشي غبرن نقصا وند يغزغتا منزنن ستا هانيان كارفا فاسو دا مؤجزوزي ميلورا دا كومي mai rinjayen da babu abin da yake iya gajiyar da shi mai babban sha'ani da ƙarfi da iko wajen yaya damuwa yana yaya talauci da wadata yana yaya cuta da lafiya yana yaya tsoro gami da bakin ciki da natsuwa a cikin ma'anonin wannan wato wannan suna kamar yanda Imamul Qurtubi Allah ya ƙara masa rahama ya faɗi akwai mubalaga wajen yaya damuwa kalmar ta samo asali ne daga ma'anarta na fi'ili wato jabara wato idan ya gyara abin da ya kare ko ya wadata talaka annabi musallallahu alaihi wa alihi wa sallam yakan yi addu'a ya ce ya Allah ubangiji ka gafarta mini kai mini rahama ka shiryatar da ni ka yaye mini damuwa ka azota ni haka ma Allah madaukakin sarki ya bayyana wa bayinsa ta hanyar yaye musu damuwa da sanya su cikin jin daɗi ga mahaifiyar annabi Musa alaihi salam nan a lokacin da zuciyarta take ta farfasa akan ɗanta tana tsoron kada wani abu mai muni ya same shi sai kuwa Allah madaukakin sarki ya dawo mata da shi saboda ya yaye mata wannan damuwa gami da alhini da ta shiga Allah madaukakin sarki yana cewa فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون معنا سي مكداو دا شي زوا ga mahaifiyarsa saboda ta sami nutsuwa kada ta ci gaba da damuwa da bakin ciki saboda kuma ta san cewa lalle alƙawarin Allah madaukakin sarki gaskiya ne sai dai mafi yawan su ba su san haka ba lokacin da annabi musallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fita daga kasar sa garin makka Allah ya yaye masa damuwa inda akan hanyar sa ta zuwa garin madina ne yayi masa wahayi yana cewa innal ladhi farada alayka alqur'ana laraddaka ila ma'ad lalle ubangijin da ya saukar maka da alqur'ani tabbas zai sake dawo da kai zuwa ga garinka ma'ana zai sake dawo da kai zuwa garin makka ka ci gaba da rayuwa a ciki haka ma ɗabi'ar yaye damuwa ta bayyana a cikin rayuwar annabin mu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lokacin da ya dawo gida wurin matarsa sayyida khadija Allah ya ƙara yarda da ita yana zaton cewa wani abu na sharri ya kama shi cikin sauri ta kwantar masa da hankali ta yaye masa damuwa sallallahu alaihi wa sallam
yace masa ai ina wallahi har abada Allah ba zai tuzartar da kai ba saboda tabbas kana sa'a da zumunci kana daukan nauyin marasa shi kana bayar da taimako ga waɗanda suke cikin talauci kana shiryar da shiryawa baki liyafa kana taimakon wanda ya shiga cikin matsin rayuwa حكما صلى الله عليه وسلم لوك تندي أحد سيدنا جابر بن عبد الله الله كاري وداد شي تكون ونيانا ينا داموا دا كرايا ساكا مكوين شهادة دمهي بنسى سيدنا عبد الله الله كاري وداد شي يبر مسا يا لي دباشي ميوا سي صلى الله عليه وسلم يا وسيدنا جابر الله كاري وداد شي ونن داموا يتشي مسا shin bana baka albishir da abin da Allah ya tarbi babanka da shi ba lalle Allah bai taba yin magana da wani halitta sai ta bayan hijabi amma mahaifinka Allah ya raya shi yayi masana da shi ba tare da hijabi ba sai ya ce masa ya bawana ka faɗa abin da kake so in baka sai ya ce ya ubangiji ina son ka sake raya ni a kashe ni saboda kai sai Allah ubangiji ya babuwayi ya ce masa aituni an raga na tabbatar da cewa ba za su sake dawowa zuwa duniya ba annabi musallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya buga babban misali wajen yaya damuwa lokacin da talakawa mutanen makka wato almuhajirun suka zo wurin sa suka ce ya manzan Allah masu hannu da shuni fa sun kwashe lada suna yin sallah kamar yadda muke yi suna yin azumi kamar yadda muke yi suna yin sadaka da sauran abin da ya saura a cikin dukiyarsu sai annabi sallallahu alaihi wa sallama yace shin ashe Allah bai ba ku abubuwan da za ku yi sadaka da su ba lallai duk tasbihin da za ku yi kuna da ladan sadaka haka ma duk kabbarar da za ku yi kuna da ladan sadaka duk godiyar da za ku yi kuna da ladan sadaka haka duk hailalar da za ku yi kuna da ladan sadaka umurni da aikata alhairi sadaka ne hana mummunan aiki ma sadaka ne duk wanda ya lura da shari'ar musulunci da kyau zai ga cewa lallai ta zo ne domin ta yaye damuwan daukacin mutane musamman ma masu rauni daga ciki Allah madaukakin sarki yana cewa wa ammal yatima fala takhar wa amma sa'ila fala tanhar ma'ana kada ka zalunci maraya kada kuma ka hantari wato mai bara ma'ana ka yaye musu damuwa ka kyautata musu annabi musallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa shin ma wai ana azurta ku ana taimakon ku a kuma azurta ku ne ba domin masu raunin cikin ku ba haka ma sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ni da mai rainon maraya a cikin gidan aljanna kamar haka muke yayi nuni zuwa ga manuniyarsa wato yatsarsa ta tsakiya da kuma yatsarsa wato manuniya hakama sallallahu alaihi wa sallama yana cewa duk wanda ya tsaya wa bazawara da miskini daidai yake da wanda yayi jihadi fi sabilillahi ko wanda ya tsayi wa dare ya kuma azumi da rana lokacin da aka tambayi sallallahu alaihi wa sallama aka ce wani aiki ne yafi falala sai sallallahu alaihi wa sallama yace ka shigar da farin ciki a cikin zuciyar dan uwanka musulmi ko ka biya masa bashi ko ka ciyar da shi haka ma sallallahu alaihi wa sallama yana cewa mutumin da Allah ya fi so shine wanda ya fi amfanar mutane ko aikin da Allah ya fi so shine farin cikin da ka shigar cikin zuciyar musulmi ko ka yaye masa damuwa ko ka biya masa wata bukata ka biya masa bashin da ake bin sa ko ka fatattaki yunwar da take damun sa wallahi na fi so in tafi tare da dan uwana in biya masa bukata akan in yi ittikafi na wata daya a wannan masallaci yana nufin masallacin Madina godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai tsira da aminci su tabbata ga cikamakin annabawa da manzanni shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da alayansa da sahabbansa baki daya babu shakka kan cewa lallai dabi'ar yaya damuwa dabi'a ce mai girma wadda ta fadada ta game dukkan wasu ayyuka na taimakekeniya tsakanin al'umma a rayuwarsu ta zamantakewa shi addinin musulunci bai san wani abu son kai da nuna halin ko in kula ba abinda addinin musulunci ya sani shine taimakekeniya cikin gaskiya da lura da zukatan mutane da yaye musu damuwa domin annabi musallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa misalin mu'minai wajen soyayyar juna da tausayin juna da nuna damuwa da juna kaman gangan jiki guda ɗaya ne
wanda idan wata gaba ta kamu da ciwo ta samu matsala ta ke sauran jikin yake kamuwa da rashin barci da zazzabi haka ma sallallahu alaihi wa sallama yana cewa duk wanda yake da abin hawa sama da bukatarsa to ya bayo wanda ba shi da abin hawa duk wanda yake da guzuri sama da bukatarsa to ya bayo wanda ba shi da guzuri anan lalle muna son mu ƙara tabbatar da cewa shi yaya damuwa kamar yanda yake kasancewa ta hanyar aiki haka ma yana kasancewa ta hanyar magana mai kyau ko ta hanyar addu'a ta gaskiya ko ta hanyar yin nasiha saboda Allah ko ta hanyar yin murmushi mai sanya farin ciki saboda annabi mu sallallahu alaihi wa sallama yana cewa kada ka kuskura ka raina aikin alheri ko ka hada koda kuwa ka hadu da dan uwanka ne da sakakkiyar fuska ma'ana kana masa murmushi kana mai sanya farin ciki a cikin zuciyarsa haka ma muna ƙara tabbatar da cewa ita dabi'ar yaya damuwa tana da tasiri mai girma wajen sanya soyayya a cikin zukata da hada kai tsakanin al'umma ya Allah ubangiji muna roƙonka azurta mu da aikata ayyukan alheri da kuma yaye mu bayinka damuwa kai tsira da aminci da albarka ga shugaban mu annabi Muhammad da alayansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi shi da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako